Hello? Musan zamani ya kana ina ne haka? Ai ina gida da kunkuna nake gaya ma abokina. To ka shigo majalisa yanzu mana. Kai da sanyin nan. Ka tuna waya duka. Gani nan zuwa. Musan zamani. Boda. K1. Emana. Listen. Gani nan mai wanka da faro ne. MC on the mix. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Ya kama ni. Fa son ina ganin ma na daina alwala. Ba wani malami da ya ce a taimama. Don wallahi jiya da ido na naga jaura. A kofar gidanmu a kusa da ni ta zauna. Ai bula gwaziri abun fa ya ci tira. Ni ina ganin kamar fita ma zan haƙura. Wai sanyin nan ko da ni kadai yake wata kura. Ɗazu ma kuka ne hawayen ya zama kankara. Duba ka gani riga 100 ce a jikina. Ki nake kamar an kunna AC a cikina. Sati 4 kenan yanzu rabona da wanka. Bargo na shiga amma kamar an kunna fanka. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji. Ya kama ni. Sanyi. Kilomita 1000 na gudu amma bana gumi. Har wuta nake shiga jikin baya dumi. Ni da naga wani garwashin da yayi kankara. Jiya kankara ce ta haddasa gobara. Ni da abin yayi yawa da murhu na yi filo. Swimming na faro mai zafi bom na kasa iyo. Na wuce ta kogi wani kifi ya kira ni. Wai zai je duniyar rana ko ina da tsani. Ga yawa jama'a su dinga mana uzuri. Show da daddare a'a in ba 100. Mufson da kewa mun shiga 2020. Allah kawo kuɗi plenty. Sanyi fa nake ji. Sanyi fa nake ji.